Ana ta sallama ba ku ji. Alaikum salam. Ina ta sallama ba ku ji ne. To ai ba mu ji ka ba. Yaran muna shaida. Ina ɓace. A ce mutane babu amana, ba mazan ba ba matan ba. Me yake faruwa? Me yake faruwa? Ina za ka ne na ganka da jaka. Wata Lagos. Lagos zai ce yasa ba tafiya Lagos din nan gayi. Wallahi sai kun gama rike min amanan nan za ku tafi. Amana me? Wannan amana. Yawwa. Ashe duk kuna nan. Gwar ma da duk kuna nan. A ce mutane babu amana. Kuna jina amana ba mata ba ba maza ba duka ba a rike amana. Wannan yarinya za ku rike ta nan da sati da yayi na ɓace yake ba za ku ji wani bayani. Mace ce wani na dauka kaya ne tunda ita ne ai babu matsala. Ai da dauka kaya ne sai babu da wani kaya. Bayya amana ne. Amana kan ku da. Raina ake ma ka san gidan amana ne. Shi yasa ai kai ba tafiya da. Dakata ku dakata. Ni na ma fasa tafiya. Yawwa gayi na gode. Shige Amanan nan da kai. shige. Tunda bai yi ka amana. Babu ni da mu yi amana. Malam bai yi amana. What? Kasona, ni gaba ɗaya ko ba zan koma ba. Yarinyar da aka kawo mana ita nake gaya ma ni gaba ɗaya. Ta neman ma gaba ɗaya mun daina. Salamu alaikum. Abinci Salamu alaikum. Maza ne. Wa alaikum salam. Bayya. Bayya, lafiya ne wallahi. Wallahi akwai sabon match. Na rantsi da Allah akwai sabon match. Tunda ban yi nasara ba na ta. Wallahi wannan yarinya sai na babballa ta. Me ba yake faruwa? Tsaya. Ka san wani abu ne? Bayya, ka san wani abu? Kawai ba sai ka balla ta ba. Mun ka ban wannan ita muna sa. Wallahi sai na mata rashin. Ai shi yasa na ban muku dan katta gudu. Ba dai tana nan ba? Tana cikin. An gama. Wallahi sai na mata rashin mutunci. Ka san me yasa na ce ku aje min ita? Sai ka balla. Me faru? Kani na ne fa nake ta nema za a ƙara ma kawun mu jini fa. Za a ƙara mai jini fa. Ba mu gan shi ba kwana uku ashe yana tare da wannan yarinya muka je wani ɗaki na gansu. Shine na je na ɗauke shi za a ƙara jinin nan za a ƙara ma kawu na jini. Ana jan jinin yaron nan wai S ya mai chronic. What? Yes. S ya mai chronic. Shi ne idan ya gwada yarinyar na ga irin S ɗin jama'a mata chronic shi ne cikin ajiyar. Zan mutu rashin mutunci. Ku fito da ku kawo tsiyaci ku fito ya rabu kun damu ne Ashe ba si ba kawo ga ya ki fito. na ruwan ku kani na ta jama bala'i Bayya da lalura. Ta ja ma karin ga Allah ne kuma ta ja mana bala'i. gaye ka tafi Lagos gaye ka tafi Lagos din ka zan ji da ita Bayya da Ka ne ga tsara ga sai. lalura.